Assalamu alaikum. Wace crypto ce za ta fashe? Kai. Wani dan uwa ya turo min da wannan tambayar. Ta ce idan crypto ta fashe, to ana ganin kamar an samu matsala kenan ko? So amma na sa abin da yake nufi. Da yake masu kamfanukan crypto akwai wata kalma da suke amfani da ita yayin da su fara wannan kasuwancin wadda ake ce ma cryptocurrency airdrop. Yau ita za mu duba kuma za mu yi magana a kanta kuma yaya al'amarin ta yake. Wata crypto airdrop hanya ce ta kasuwanci, wato ta talla da kamfanoni waɗanda za su fara kasuwancin crypto irin sababbi haka suke amfani da ita domin tallata hajarsu. Kamar yanzu idan kun taɓa ganin ko kuma duk wanda ya taɓa gani a irin koda a fim haka, wanda aka ga idan ana yaƙi jirgi na sauko da wasu abubuwa haka, ko irin garurukan da ba abinci kuma ana yaƙi sai jirgi yana zuwa daga sama yana jefa abinciccuka. So wannan kalmar ita ake ce ma airdrop. To sai masu crypto suke amfani da ita idan za su fara, idan kamfani yana sabo zai fara kasuwancin crypto, sai ya yi wata manhaja ko kuma ya buɗe website. Idan ya buɗe website sai ya ce idan ka je ka yi sharing ɗan abu kaza da mutum, za a baka token kaza ko za a baka wani coin kaza, ko kuma a ce a'a sai ka buga wani game sai a baka wannan manhajar kyauta. Wannan shi ake ce ma crypto airdrop. Abu na gaba da za mu duba shine misalai. Kamar yanzu a Najeriya ina ganin akwai wata manhajar da ake ce ma TapSwap, akwai kuma al misali Notcoin, wanda shi ma ya dan kwana biyu ina ganin sun ma gama nasu. Akwai wanda ake ce ma Avacoin, amma shi wannan Avacoin din gaskiya ina da shakku a kan shi sosai, don na yi matukar iya bincike na a kan shi, bai kai ni ga wata hanya da ta nuna cewa abin nan da gaske ba ne. Amma kamar TapSwap din sai suka yi amfani da bot din Telegram. Idan kana da rajista da Telegram sai su nuna ma inda za ka rika buga wannan game din. To duk lokacin shine ka rika tafin coin din, za ga coin ne kawai wurin sai ka rika tafin. So wannan shi suke amfani da shi a domin tallata wannan crypto coin din nasu. To menene karshen al'amari? In ce ka je ka yi ta daddannawa, kai ne kullum kan waya kana ta danne-danne. Yayin da kamfanin suka fara kasuwancin, suna iya cewa daga mutumin da yake da point kaza, da yake da token kaza. Alal misali suna iya cewa daga mutumin da yake da token miliyan 1 zuwa sama su za mu ba wani coin. Ba wai cewa an kana da token miliyan 1 za a baka crypto miliyan 1 ba, a'a. Idan kuma ba su buɗe ba, alal misali ce daga ƙarshe suna cewa kai ba kowa ya damu da crypto ɗinsu ba, suna iya sai su fasa. Idan sun fasa to ka buga game kenan, kamar yanzu TapSwap da ake yi. Idan zuwa gaba TapSwap suka ce kai mun fasa abin da mun ga ba zai yi ba, ɗalibi ka ji daɗin game ɗinka. So jan kunne da nake son ma mutane, saboda maganan gaskiya akwai ɓata gari a cikin wannan, waɗanda ke yi domin yaudarar jama'a. Yana ɗaya daga cikin shakkun da na ce ina da wannan na Avacoin. Ina da shakku da su sosai saboda na yi ƙoƙarin bincike, ban ga suna da wani takamaiman kamfani ko website da mutum zai iya zuwa ya samu labari a kansu, kuma ba ma kowa ya san su ba. Kwanan baya akwai ɗan wani gajeren bidiyo da na yi sharing na cewa mutane su yi hankali kan wani da ake ce ma Permalog bot, wanda idan ka je kai ta tafin da yawa ka tara coin din, sai ce ma ai yanzu kana da kamar 1000 kaza, to za ka iya cire wannan kuɗin. Yayin da ka je cire wannan kuɗin sai ce ai kafin ka cire kuɗin sai ka biya kamar haraji na 5,000. Da kuma cikinka na bari kaga za ka cire 50,000. Da ka ɗauki 5,000 ɗinka ka bayar shi kenan. Wancan 50,000 ɗin ba za su zo ba, sannan 5,000 ɗinka sun tafi. Shi yasa nake ƙara ja mana kunni mu yi hankali. Kar ka yadda dan kana da coin kaza an ce za a baka 100,000 kaza, amma sai ka biya harajin 5,000.
ka tashi ka bi wannan ka je ka biya harajin. Da yawa kuma na samu tambayoyi da yawa da mutane suke cewa to ina son in fara kasuwancin crypto, ya zan fara shi? A dai kamar irin Najeriya, a nawa binciken da na yi waɗanda na ga aƙalla a duniya gaba ɗaya an san su, kuma sannan suna yi har irin ƙasashenmu, akwai Coinbase, wanda zan sharing da link ɗinsu na app ɗinsu duka da na iOS da na Android. Akwai kuma Binance, su ma zan yi sharing ɗin nasu ɗin. Su waɗannan da yawa na ga ana amfani da su, kuma ni kaina ina amfani da su. Yayin da duka buɗe ko ka sa app ɗin ga wayanka, wannan manhaja ɗin ka sa ta ga Android ɗinka ko ga iPhone ɗinka, sai sun tantance cewa shin kai ne kuma da gaske ne ko dai. Shi ne za su iya su buƙaci ka ba su NIN ɗinka ko kuma VPN ɗinka ko kuma video call. Ta ina mutum zai iya duba kasuwar crypto? Kamar waɗannan manhajojin da na faɗa muku ko kuma kamfanin da na faɗa muku, Coinbase da Binance. Idan kana da waɗannan manhajojin za ka iya duba ta su. Idan ma ba ka da, akwai CoinMarketCap, wani app ne, shi ma zan yi sharing da ku. Shi ma app ne da bai da matsala, wanda shi ba ma sai ka yi rajista ba. Daga ƙarshe abin da zan ce shi ne, idan akwai abin da kuke so in yi magana a kan shi, kuna iya rubuta a comment. Ina sharing ɗin wannan bidiyo ɗin da nake yi ta YouTube. Idan akwai mai bukata yana iya je ya subscribe, shi ma zan share link ɗin. Idan mutum ya subscribe a can, gobe ko da kana so ka koma ka sake dibawa, to za ka iya samun bidiyo ɗin cikin sauƙi bisa da ta Facebook ko ta TikTok. Kuma sannan idan ma kana so ka yi sharing da wani, cikin sauƙi za ka iya zuwa channel ɗina na YouTube, kawai sai ka ga bidiyo ɗin ka ɗauka ka tura wa mutum. So ina fatan Allah Ubangiji ya ba mu nasara a kai, kuma Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.